أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 30 ga watan hudu shekaran yau Juma'a 30 ga watan hudu shekaran 2021 wanda ya yi daidai ga 18 ga watan Ramadan shekaran 1442 a yayin da muke gabatar da tausiri a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzan Allah da ahlul baiti da sahabbai waɗanda suka bi manzan Allah da ahlul baiti. Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda kuka sani muna magana akan waɗanda suke ganin ko malaman da suke ganin faɗin abin da ya faru a rayuwar musulunci in ya shafi duk ɓangaren da ya shafi sahabbai wai zagin sahabbai ne saboda toshewan basiransu ba su bambanta tarihi da zagi. Muna kawo hadisai wanda ake bayanin falalan Abubakar wanda muke nuna ma al'umma wa'yannan falalan ba na gaskiya ba ne, ba su da wata falala, kuma hadisan falalansu gaba ɗaya ga sunan rusassu ne, kuma alhamdulillahi malamai magabata manya na musulunci su ne suke rusa hadisan gashi kullum dai kuna ji. To kuma Allah ya sa malamai yanzu sun ce ba abin maganan malami na yanzu sai malamai da suka gabata na jiya. To kaga babu malamin da yau kenan zai ce mana abin da aka faɗa ba haka ba ne, tunda ya ce kar abi nashi, abi na malaman jiya. Malaman jiya kuma suna ta rusa falalan Abubakar sun ce hadisan na ƙarya ne, ƙage aka yi. To kuma gashi babu aya ɗaya ƙur'ani da ya taɓa nuna falalan Abubakar ko Umar ko Usman, babu wannan aya. Na yi challenging malamai sun kasa bani aya ɗaya. Wasu almajirai sun taɓa ko bara kenan sun taɓa aikowa da wasu ayoyi waɗanda suka ce malamansu sun ce ayoyi ne da suka sauka saboda Abubakar da Umar ana yabonsu ana faɗin falalansu. Muka fito da ayoyin ɗaya bayan ɗaya muna bin tausirai sai muka ga ba su ba ne, wasu tausiran kuma su ce su ne, sannan a tafsirin the same tafsiri ba a fita tafsirin ba kuma za ce ba su ba ne, wani ne. To dai babu aya ƙur'ani da ya tabbatar mana cewa Abubakar ga matsayi guda ɗaya ko daraja ɗaya da yake da ita a gaban Allah, haka Umar, haka Usman. Sannan hadisan kuma da za iya dogaro da su gaba ɗaya gashi malamai duk sun bi sun rusa, sun ce an ƙago ne kawai an ba su darajan, ba nasu ba ne darajan, hadisan na ƙarya ne. Ɗazun da safe wani ya kira ni yake nuna mamakin shi, to shi yana tare da yana abin nan da su Abubakar sosai, shi baya gani yaya za a ce kaman Abubakar bai da wata daraja ko bai da wani matsayi kaman Abubakar. To wai karatun jiya ya gegita shi saboda
ya ce an kawo wani hadisin kuma na kare abubakar ne, hadisi ne wanda ke faɗin darajan abubakar. To kuma sai gashi a cikin hadisin kuma an ci abubakar mai yawan zagin mutane ne, ya ce to ayin haka ne abubakar ba dattijo ba ne kenan bai da halin dattako. Na ce to ku dai za ku faɗa da kanku. Ya ce to da Allah haka ne abubakar yana zagin mutane yana zage-zage yana alfasha? Sai na ce to ya bari zan ba shi an samu mun zo karatu na yau. Kai bawan Allah ai shi abubakar ba wai aƙilu ɗan uwan manzon Allah kaɗai ya zaga ba. Abubakar ya yi hutuba a hutubansa ya zagi manzon Allah ma da kanshi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a inda ya kira manzon Allah gunki ko ya kira wasu yake cewa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu wa man kana ya abudu Muhammadan wa yattakizuhu ilahan faqad mata ilahuhu. Yace duk wanda ya san Allah yake bauta to Allah bai mutuwa har abada, wanda kuma ya san Muhammadu yake bauta kuma har ya riƙi Muhammadu a matsayin gunkinsa ko a matsayin Allahnsa to yau Allahnsa ya mutu. Yake gaya masa habbai a ranan har manzon Allah bai bari ba. Yanzu Siddiqu zai iya buɗe baki gaya ma annabi haka? Wane ne a cikin sahabbai yake bautan annabi ba Allah ba? In kuma akwai ba an ce duk sahabbai mutanen kirki ba ne, ashe akwai mushrikai a cikinsu? Kaga wannan. Sannan bayan haka shi Abubakar ya zagi na Fatima zagi na fitan arziki, ya zagi Sayyidina Ali zagi na fitan hankali. Kuma gashi a cikin littafai an kawo bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal na Muttaqal Hindi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu haramun ala fahishin an yadkhulaha, mai maganganun batsa mai zage-zage fahish wanda ke zage-zage mai sakin magana, aljanna ta haramta gare shi ba zai shiga ba ta hanyar abin duniya. A cikin asamt an ibn Umar Abdullahi dan Sayyidina Umar shi ruwaito wannan sheka wannan hadisi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yuhibbul fahishal mutafahisha wala sayyaha fil aswaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son mai alfasha kuma mai yawan bayyana alfasha kuma mai ɗaga murya mai ihu a cikin kasuwanni. Jabir bin Abdullahi al-Ansari wannan sahabin shi ya kawo wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu daga Usama ibn Zaidin. Usama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yubghidul fahishal mutafahish, Allah yana kin mai alfasha. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal fuhusha wa tafahusha laysa min al-islam fi shay'in. Alfasha ma'ana zage-zage da maganganun batsa da sauransu laysa min al-islam fi shay'in, baya cikin musulunci, ba komi bane a cikin musulunci. Wa inna ahsanan nasi islaman ahsanahum khuluqa, wanda ya fi mutane kyau musulunci shine wanda ya fi su kyau ɗabi'a. To, kun ga dai Abubakar baya ciki in ji hadisin da ke kawo darajojinsa. Kun ga dama hadisi ne aka kawo na rusa wani darajan shi da sauransu, amma hadisi ne fa wanda ke kawo darajan shi fa, cewa shi ya taimaki annabi da dukiyansa ya yi kaza ya yi kaza, amma sai wannan hadisin ya rusa sahabbai gaba ɗaya. Kuma shi ma gashi hadisin kuma ya ce mai yawan zage-zage ne, yana zagin mutane, yana alfasha.
To, sannan wannan, Jabir bin Samara shi ruwaito wancan, sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kafa bir rajuli an yakuna baziyan fahishan bakhilan, ya isa mutum, ya isa sharri ga mutum, ya zamanto mai yawan sakin harshe, mana mai yawan zagi, sannan mai alfasha kuma marowaci, to ya ishi mutum sharri. To kuma an ce Abubakar gashi na mai yawan zagi ne a cikin hadisin Uqbatu bin Amir, wannan sahabin shi ya karɓo wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah yubghidul fahishal bazi, Allah yana ƙin mai alfasha kuma mai zage-zage. To gashi an ce Abubakar mai zage-zage ne, kuma kun ce Allah yana son shi. A'a, wanne ne za a ɗauka ciki? Usamatu ya ruwaito wannan. To, wannan dai kenan. Na faɗa ɗazun cewa manzala wannan Abubakar ya zagi na Fatima, ya zagi Sayyidina Ali. Wani zai ji mamaki yaya aka yi haka, a ina aka yi haka, bari in gaya maka yanda aka yi da kuma a ina aka yi haka. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu, a wannan bayani ba wai ana yi ba ne don ƙin wani sahabi ko kuma, to yanzu misali, Abubakar dai wallahi ban san shi ba, da zai taso yau daga kabari ya zai wuce a gabana sai dai ce ji wani balarabe, amma ba zan ce ga Abubakar ba, ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. To balle a ce ko mun taɓa zamani da shi ne ya yi min wani laifi na kasa yafe mishi, ba abin da ya haɗa ni da shi. In ya yi kirki dole in ce ya yi kirki, don na ce bai yi kirkin ba me ya taɓa yi mini na laifi, balle in ji haushin shi. Kuma wallahi a yau ɗin nan Abubakar in ya fi kowa kirki, ba zan yi fatan a ce da ni shi ne ba, balle a ce na hasadan shi, don na san na fi shi, ni jinin manzan Allah ne. Shi kuma ba jinin manzo Allah ba ne, duk kirkin shi wa zan yi gorin da ni shi ba ne, balle a ce kuwa yana da wani matsayi ne da nake hasadan shi yasa nake faɗin wani na maganganu a kan shi. Abin da ya faru muke so musulmai su sani, don an ɓoye musu abin da ya faru, kuma ɓoye abin da ya faru inda bai cutar da musulunci ba, ba za mu damu ba, sai mu ce aje a haka ai ta ɓoyewan, to amma ya cutar da musulunci. Saboda ɓoye abin da ya faru ya sa waɗanda suka cutar da musulunci su Abubakar an ɗauke su mutanen kirki don an ƙirƙiro hadisan ƙarya an nuna su ne na kirki, waɗanda kuma aka cutar da su sai aka nuna su ne ba su da kirki. To ya kamata a yi shiru, ko da ba ma son waɗancan. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Daka ba wai kawai dai ba wanda ya mana laifi, amma a faɗi karatu yanda yake, a yi ma musulmi bayanin addinin musulunci yaya yake, kuma kowane musulmi yana da right, yana da haƙƙin ya san menene ya faru a addininsa. Duk musulmi yana da haƙƙin kar a ɓoye masa komai a addininsa, a gaya mishi, idan ya gamsu shikenan, idan bai gamsu ba ma shikenan an dai sanar da shi. Amma ya mutum yana addini kuma ce a ɓoye mishi wani abu a ciki, ya zama ƙungiyar asiri kenan. Shi yasa dole a gaya wa mutane. Kuma masu tunani to abin da ya riga ya wuce, baka san Ƙur'ani ba ne, don wanda ya san Ƙur'ani ba zai faɗi haka ba. Annabawan da suka gabata ba sun riga sun wuce ba, me yasa Allah ya ba mu labarin su to? Sahabbansu ba sun riga sun wuce ba, me yasa Allah ya ba mu labarin sahabbansu da wayanda suka yi kirki da wayanda ma ba su yi kirkin ba, duk ya gaya mana, kuma ya gaya mana kafircin da suka yi da annabawansu. Me yasa ya ba mu labarin matan annabi Lutu da matan annabi Nuhu cewa ‘yan wuta ne sun ha'ince shi, sun ha'ince su, sun ci amanansu. Me yasa zai ba mu labarin su bayan sun wuce kafin ma namu annabin ya zo? Baya wucewa, ai musulunci bai wuce ba, to ya kuma labarin da ya faru a musulunci zai wuce,
to don haka dole ne a sanar da mutane su sani, domin gaya ma mutane shi zai sa mutane su san manya a addinin musulunci da na ƙasa a addinin musulunci. Amma an yi ma abin juyin ɗan wake, juyin waina, an kifar da waɗanda suke sama, an kifar da su sun koma ƙasa, waɗanda suke ƙasa an juya su sun koma sama. Wannan musulunci bai gaji wannan ba, babu rufa-rufa a musulunci. Musulunci ba addinin rufa-rufa ba ne, musulunci ba addinin rashin gaskiya ba ne, musulunci yana bayyana gaskiya ne a koda yaushe. Kuma shi ne a salatul fati ake gaya mana, shi annabi nasirul haƙƙi bil haƙƙi ne, haƙƙin farko shi ne Allah, zalika bi anna Allah huwal haq. Haƙƙi na biyu shi ne ma'anan gaskiya, ma'ana annabi yana taimakon Allah ne da gaskiya, baya ƙarya don taimaka ma addinin Allah. Gaskiya yake faɗi kawai, komin ɗacinta in baka so ka yi tafiyanka. To wannan shi ne abin da muke ƙoƙarin mu fahimtar da al'umma. To, don haka kada wani to wai mai Abubakar ɗin nan ya yi mishi, wallahi bai yi min komi ba. Ni ai akwai lokacin da na yadda da bayanan da aka yi a kan shi na kirkin shi, kuma na so shi. Amma da karatu ya zo nuna ashe abin ba haka ba ne, ai dole kuma mu koma yadda karatun yake. Kuma mun nemi malamai su ƙaryata abin da muke faɗi ya gagara. Kuma inda za a iya ƙaryata mun ɗebo hadisan, gashi kenan hadisan ne ake rusawa an ce ba na gaskiya ba ne. To yaya manyan malamai magabata an ce Abubakar yana da matsayi kaza, sun ce hadisi nan na ƙarya ne, an ƙirƙiro ne, sai mu ce mun ji mun gani mai kyau ne, kuma ga manyan malaman da aka ce yi koyi da su sun ce ba mai kyau ba ne. To wannan shi ne abin da muke so kawai musulmai su gane. Abubakar na ce zagin shi ma bai tsaya ma akan wayansu ƙanana da ya rena ba, a'a. Sannan ma yanzu mu tambayi musulmi, kun ce zagin sahabi kafirci ne, duk wanda ya zagi sahabi kafiri ne, to Abubakar ya zagi wannan aƙilu, sahabi ne, a sahabban ma a sahun gaba yake, shi babba ne ma don ƙanin annabi ne, sahabi ne kuma ƙanin annabi. To ga Abubakar ya zage shi, sai ku yi fatawa in kuna da adalci, in har kuna da imani, kuna da adalci, malamai ku yi mana fatawa. Abubakar ya zagi aƙilu, sahabi ne babba kuma ƙanin manzan Allah, menene matsayin Abubakar? In kuma ba Abubakar ba ne ya zage shi, me matsayin wancan? To yanzu Abubakar ne, matsayin zai canza saboda ya zama Abubakar, haka musuluncin yake? Hukuncin ƙarami daban na babba daban, haka addinin yake? Ku yi mana bayani. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, na koma kan bayanin da na faro, sai bayan su Abubakar sun kwace wannan mulki, saboda wani zai yi mamaki, to me Ali ke kallo har suka kwace mulkin? A'a, yanda abin ya faru bai yiwuwa Ali ya karbi mulkin a lokacin, saboda da manzon Allah ya rasu, su Sayyidina Ali da Ahlul Baiti da sahabban da ke tare da su, Allah ya ƙara musu yarda, gaba ɗaya hankalinsu yana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Sayyidina Ali, Ahlul Baiti na Fatima duka suka taru, suka yi ta tunanin yaya za mu yi jana'izan manzon Allah, shine damuwansu a lokacin. Suka tsaya suka yi jana'izan manzon Allah har Sayyidina Ali ya gama jana'izan manzon Allah da sauran sahabbai da kaɗan da ke tare da su Ahlul Baiti. To, amma su Abubakar kuma annabi na rasuwa suka wuce wani wuri suka tattara jama'a suka ce, ku zo mu je a zaɓi Abubakar. Aka je aka ce an zaɓi Abubakar ya zama khalifa. Ga su Sayyidina Ali nan kuma suna jana'izan annabi. Abin da ya faru kenan. Kafin a gama jana'izan annabi sun riga sun je sun taru an ɗaga hannun Abubakar an ce shine khalifa. To, yaya Ali zai yi? Kuma manzo Allah ya ce kada ya faɗa da su. Duk abin da suka yi basu da Allah, shi ma ya basu da Allah. To kaga abin da ya faru kenan a lokacin, domin sun san idan suka yi jinkiri, suka bari aka gama jana'izan annabi kafin a yi maganan khalifa, ai annabi ya riga ya gaya ma sahabbai, Ali ne khalifan kwa bayana, sahabbai za su yi mishi mubaya'a, za su ce Ali
annabi ya ce kai za mu bi, mu yi maka mubaya. To sai ba su yadda hakan ya faru ba, suka yi maza suka je suka ɗaga hannun Abubakar kafin a gama jana'izan annabi, balle a zo a ci ma Ali mubaya. So siyasan da suka yi kenan. To bayan haka ya faru sai Nana Fatima alaiha salam, manzo Allah ya rasu ya bar wasu kadarori, sannan ita Nana Fatima annabi ya bata wani babban gona Fadak, ya bata kyauta tun yana nan abin shi da rai, ya ce Fatima mun taɓa wannan bayani, Fatima na baki Fadak, Fadak ya zama naki tunda na annabi ne ba na jama'an musulmi ba ne, fai'un ne na annabi. Ya ce na baki kyauta Fatima, daga yau ya zama naki. To Abubakar na zama wa khalifa, Umar ya zuga shi ya kwace Fadak na Fatima, ya ce na musulmai ne. To abin da ya faru kenan. Sai Abubakar da Umar suka kirkiro hadisi wai annabi ya ce su annaba ba a gadonsu. To faɗin ya ce annaba ba a gadonsu, wannan babban bala'i ne a musulunci, saboda zai cutar da musulunci har ranar tashin kiyama. Don na farko an yi ma Allah ƙarya, an yi ma annabi ƙarya, sannan kuma an canza hukuncin Alƙur'ani. Bai yiwa Sayyidina Ali da na Fatima su yi shiru akan wannan, domin ya shafi Ƙur'ani, kuma bai yiwa a kawo abin da zai canza musulunci su yi shiru. To wannan ya sa na Fatima ta taso, ta zo ta tara mutane, ta yi hutuba domin jan hankalin su Abubakar ko Allah zai sa su yi nadama, su tuba, su gyara. To, da ta zo tana magana, hutuban yana da tsawo, amma a cikin bayananta take cewa fattaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoron shi, wa ti'uhu fi ma amarakum bihi, ku yi masa biyayya cikin abin da ya umurce ku, fa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama wa hamadullaha alladhi li'azamatihi wa nurihi yabtagi man fi samawati wal ardi ilayhi al-wasila. Da girmansa ne da hasken da girman Allah da hasken Allah ne duk wanda ke sama da ƙasa ke neman tsani zuwa ga Allah, wa nahnu wasilatuhu fi khalqihi, kuma mu ne tsanin zuwa ga Allah a cikin halittunsa, wa nahnu kasatuhu, kuma mu ne keɓantattunsa, wa mahallu qudsihi, kuma mu ne mahallin tsarkinsa, wa nahnu hujjatuhu fi ghaibihi, mu ne hujjansa a gaibinsa, wa nahnu warasatu anbiya'ihi, kuma mu ne magadan annabawansa. Sannan ta ci gaba ta ce, ana Fatimatu ibnatu Muhammadin, ni ne fa Fatima ‘yar Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, tana tuna musu, saboda abin da suka yi kamar ma sun mantawa ne manzan Allah, to shi ne take tuna musu, ni ne fa Fatima ‘yar Muhammadu. Sannan wannan bayani da nake muku, fasma'u bi asma'in wa'iya, ku saurara da kyau da sauraro da sauraro na fahimta, wa ƙulubun ra'iya, da kuma zukata masu kiwon abin da nake gaya muku, masu kiyaye abin da nake gaya muku. Sannan ta ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo ya zo daga cikinku, ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi ma anitum, duk abin da zai wahal da ku yana wahal da shi, duk abin da zai wahal da ku yana girma a gurin shi, yana ganin girman duk abin da zai wahal da ku. Harisun alaikum, mai kwaɗayin rahama ne gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai ga dukkan mumunai. To, har dai ta bayani dai hutubobinta da yawa, ta dai ta tsoratar da su, ta jan hankalinsu, to har dai take cewa afala amdin taraktum kitaballahi, da gangan ne kuka bar littafin Allah, tana gaya masu Abubakar, da gangan kuka bar littafin Allah kuka kirkiro wannan ƙarya da kuka kirkiro, da gangan ne kuka canza hukuncin da annabi ya cewa Ali ya zama khalifa a bayan shi, da gangan ne. Sannan wa nabastumuhu wara'a zuhurikum, kuka jefar da littafin Allah a bayan bayayyakinku, kuka yadda littafin Allah kamar ba ku taɓa jin Qur'ani ba. Izi yaqulu Allahu jalla sana'uhu wa warisa Sulaimanu Dawuda, Allah ya faɗa Qur'ani, Sulaimanu yayi gadon
baban shi annabi Dawuda, kun manta wannan Qur'ani? Wa kutassa fi khabari Yahaya wa Zakariya, kuma ya ba mu labarin Yahaya da Zakariya, annabi Yahaya da annabi Zakariya, iz qala yayin da yake cewa fa habli min ladunka waliya, ka bani majibinci daga gare ka ya Allah, yarisu ni mana ka bani ɗa ya Allah, yarisu ni ɗan da zai gaje ni, wa yarisu min ali yaquba, kuma ya gaje kuma ya zama annabi, mana abin da aka gada daga gidan annabi Yaquba, annabta da ake gado a gidan annabi Yaquba ya gada, kuma yarisu ni farko ya gaji dukiyata. Ai ba hikima ya ce yarisu ni ya gaje ni, yarisu ya gaji abin nan, wa yarisu min ali Yaquba, kuma ya gaji abin da ake gada daga gidan annabi Yaquba, kuma na nufin na farko da na biyu magana ɗaya. Ko kai ba za ka yi magana haka balle annabin Allah, yarisu nin farko ya gaji dukiyata, wa yarisu min ali Yaquba, kuma ya gaji annabta, manan shi kenan, shi yasa yarisu ya gaje ni ya zo so biyu. Nana Fatima na tuna musu, in ku ba ku san Qur'ani ba, to su da suka san Qur'ani gashi suna muku bayani. Kun manta wannan ko dai da gangan ne kawai kuka kafurce mu Qur'anin. Wa qala tabaraka wa ta'ala yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayni, kuma Allah ya faɗa Qur'ani, Allah yana muku wasiya game da ƴaƴanku, ɗa namiji ya gaji ninki biyu na ƴa mace. Allah ya ce ’ya'ya su gaji iyayensu a Qur'ani. Faza amtum an Allah hazzali, sannan yanzu ku zo ku yi da'awan cewa ni ba ni da rabo a haƙƙin mahaifina, wala irsali min abi, kuma ban da gado daga babana. Duka ayoyin Qur'ani nan sun zama a banza. Afa hakama Allahu bi ayatin akhraja minha abi, Allah ya taɓa kawo wani hukunci da wata aya a Qur'ani wanda ya fitar da babana. Allah ya ce ‘ya'ya su gaji iyayensu, sannan a ce ban da babana, akwai ayan da ta taɓa faɗan haka? Ku duba hikima irin na gidan annabta, Nana Fatima ke magana. Ina so ku lura da wayannan bayanai na ta sosai, don zan kawo muku hutuban shi Abubakar ɗin, wanda ke tambaya cewa yana mamaki Abubakar har ashe mai zage-zage ne. Ya wuce nan. In har Allah zai kawo wani hukunci wanda yake son ya cire annabin shi a ciki, to zai sanar, ya ce wannan hukunci banda annabi. Wa mura'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankiha, sai ce amma khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne banda sauran musulmi. To ina ne Allah ya ce ‘ya'ya su gaji iyayensu banda annabi? Amma Abubakar je suka ƙirƙiro hadisi na ƙarya, shi yasa aka ci gaba da ƙirƙiro hadisin ƙarya don kare su. Suka ƙirƙiro hadisin ƙarya wai annabi ya ce ba a gadon su annaba, kuma ga annaban da suka wuce an gaje su, an shafe su kenan. Allah ya sawaka. Am taquluna ahlu millataini la yatawarasani, ko dai kuna so ku yi hukuncin cewa masu bambancin addini biyu ba su gadon juna. In wannan ne hukuncin ku, awalastu ana wa abi min ahli millatin wahida, da ni da mahaifina manzo Allah ba addini ɗaya muke yi ba, me zai sa a hana ni gadon shi? Kun ce ba ku ji, gidan annabi ke magana. Amma antum a'lamu bi khususil qur'ani wa umumihi min abi, ko kuma ku ne kuka fi sanin keɓantattun ayoyin Qur'ani da bayyanannunsu fiye da mahaifina annabi? Kun fi annabi sanin Qur'ani ne, da shi bai taɓa gaya mana wannan ba sai ku? Sai ta kawo aya, afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Afa hukumal jahiliyyati yabghun, hukuncin jahiliya suke so. Kaga ne sun koma jahiliyansu inda suka fito, saboda annabi ya rasu, la ilaha illallah. Wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, kuma babu wanda ya fi Allah kyan hukunci ga masu yaƙini. To amma
su sun ajiye hukuncin Allah sun tsara sabon hukunci ma kansu don su kare mulkinsu. To, a nan bayanan na Fatima kenan hutuban yana da tsawo, amma kun dai ji a kaɗan da na kawo kun ji irin sigan hutuban da ta yi. Da ta yi bayani, Abubakar ya yi kaman zai mayar mata da fada ɗinta, ya ce, ka gani ba ruwana, wannan lamari babba ne. Umar ya ce, miyar mana mu gani, in ka miyar mata da me za ka yi mulki, wallahi in ka miyar mata da fadak, in ka miyar mata da fadak, Ali zai samu ƙarfi don fadak ba ƙaramar dukiya ba ce, Ali zai samu ƙarfin da zai faɗa da mu ya ƙwace mulkin nan, tun da haƙƙinsa ne muka ƙwace, kuma yanzu ka ce a bar mishi dukiyan. Shekenan Abubakar ya ƙi ya ce ba za a bayar ba, ya ƙi yadda. Sannan sai ya ce, da ta dawo, sai Sayyidina Ali ya ce, yaya kuka yi? Ta ce, ta yi musu bayani sun ƙi amincewa. Sai Abubakar ya ce mana na Fatima, in gaskiya ne, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, in gaskiya ne, amma gaskiya al'ummar musulmi na taɓa wata magana da daɗewa, a inda nake cewa duk al'ummomin da suka wuce na annabawan da suka gabata, ba taɓa yin al'umma daƙiƙiya irin al'umma Annabi Muhammadu ba. Wannan daƙiƙancin ya yi yawa, wai duk da wannan abin da ke fara mutane sun kasa fahimtar wane ne Abubakar, wane ne Umaru, wane ne Usmanu. Wannan daƙiƙanci ya yi yawa, bai dace da a ci al'umma Annabi ba. Amma kuma girman manzon Allah ne ya haɗa shi da waɗannan irin al'umma don a jarabce shi. Wani yana wai, ai Allah ya ce kuntum khairar ummatin, na ce ta wani hanya kuka zama khairar ummatin. Ai khairar ummatin saboda kuna tare da khairul anbiya, khairul mursalin, annabin da babu kaman shi, manzon Allah da babu kaman shi, shi yasa kuka zama khairar ummatin. Za ku tabbata khairar ummatin idan kun mutunta wannan annabin. Amma idan ba ku mutunta shi ba, ku ba khairu ummatin ba ne, wa'yanda suka bi annabi ko mutum biyu ne a duniya su ne khairu ummatin. Da ta gaya ma Sayyidina Ali abinda Abubakar ya faɗi, wai sai ta kawo shaidu tukun, shi zai yadda an ba ta fadak, sai ta kawo shaidu. Sayyidina Ali bai iya haƙuri ba, ya ga bari dai ya ƙara komawa shi ma. Ya je ƙara jan hankalinsu don mutane ne da ba su so su ga an ɓata, za su yi ta fama sai sun ga an fi ƙarfinsu kawai su ƙyale mutum ya sauka lafiya. To shi kenan malaman hadisi sun ce shi Sayyidina Ali sai shi ma ya je ya samu Abubakar. Wawwa fil masjidi, Abubakar yana masallaci zaune, wa haulahu a hashadul muhajirin wal ansar, akwai jama'an muhajirai da ansar sun kewaye shi. Faƙala alaihi salam, sai Sayyidina Ali ya ce masa, ya Aba Bakrin, lima mana'ata Fatimata na halataha min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me yasa ka hana Fatima kyautan da manzon Allah ya bata? Kyauta, ku duba, Sayyidina Ali, ko wannan magana da ya cewa me yasa ka hana Fatima kyautan da manzo Allah ya bata, in Abubakar mutumin Allah ne ya ishe shi. Ya isa ya ce, to Ali na ƙaryata Fatima, to ya ma kamata ya ƙaryata Fatima, tsokan annabi, khairu nisa'il alamina. Allah akbar. To ya ƙaryata Fatima, Sayyidina Ali ya je, me yasa ka hana Fatima kyautan da annabi ya bata? Kun ga shi ma Ali ya san annabi ya bata kyautan. Maimako ya ce, to Ali ai ashe abin da gaske ne, a'a,
tunda akan wata manufa suka yi haka, ba wai suna zaton ba a bata ba ne, sun san an bata, amma suka bata da dukiyan ba su sa ƙarfin mulki sun ƙwace ba, suna ganin ya za a bar ahlul baiti da wannan ƙaton dukiyan. Ha, gaskiya manzo Allah ya ga abu. To, Sayyidina Ali kenan ko? Ya ce ma Abubakar, me yasa ka ƙwace, me yasa ka hana Fatima kyautan da mahaifinta manzon Allah ya bata, wa qad mallakatha fi hayatihi, alhali ta riga ta mallaki dukiyan tun manzon Allah yana raye. Kun ga Ali shi kaɗai ya isa shaida, amma ina. Amma za ku ji yadda suka yayi, da Ali ake magana. Faƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, Fadakun fai'un lil musulmina, fadakun fai'u ne na musulmai gaba ɗaya, fa in aqamat shuhudan, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana Rasulallahi, ana halaha, falaha, in har ta ya kawo shaidu cewa manzo Allah ya bata, to shi kenan ya zama nata. To yanzu ku duba kalamin nan, ya ce fadak fai'u ne na musulmai. Kun ga ya tabbata kenan ya ko, bai kamata Siddiqu a yanda suke faɗi ya yi maganan da bai tabbatar ba. Kun ga ya tabbatar na musulmai ne kenan. Kuma wai amma ta kawo shaidu cewa an bata, to shi kenan zai miƙa mata. Yaya manzala zai ɗauki haƙƙin musulmai bana na Fatima? Abubakar ya ce na musulmai ne. Kuma ya ce ta kawo shaidu cewa annabi ya bata, zai bata, ashe bai tabbatar na musulmai ba ne. Gani, sai dai ƙufa, wai. Wato, wai su sun fi so dai a ta rufe karatun nan, al'umma su yi ta tafiya a haka. Wani ma ya ce wai lokaci bai yi ba, to na ce a taimake ni a gamin yaushe ne lokacin don mu bari zuwa lokacin. Sannan, in an gaya mana lokacin sai kuma a tabbatar mana Allah ya ba mu rayuwanmu zuwa lokacin. Allah ya tabbatar mana ba za mu mutu ba kafin lokacin. Sannan shekara nawa ne lokacin, ƙila ku ce shekara 50 nan gaba. To wannan labari da muke baku ya shekara 1000 da kusan 500. Abin da aka ɓoye a shekara 1500, ɓoyen bai isa ba a nan da shekara 50. Shi ne zai isa, ko kuma sai ran da aka busa ƙaho sai a fara bayani, ko in an je taron lahira sai ka ce Allah ya dakata kana da bayani, tun da kai ne malam kinkin. To sai ku ji maganan gidan annabi, ‘ya'yan annabi, ku ji na Abubakar. Ya ce, fadakun fai'un ne na musulmai, ai ya tabbatar kenan. Kuma sai ce fa'in a ƙamar shuhudan annar salama ana halaha fa'in na ha abin falaha, amma ta kawo shaidu cewa annabi ya bata to ya zama nata, shi ya yadda annabi zai ɗauki dukiyar mutane ya yi kyauta da shi mai ‘yarsa. Ku duba, khalifa guda wai, wa illa falaisat laha haƙƙun fiha, in kuma bata kawo shaidu ba to bata da haƙƙi a ciki. Faƙala Aliyun alaihi salam, babu madinatul ilimi, sai Ali alaihi salam ya ce, Ya Aba Bakrin, ya kai Abubakar, ta hakumu fina bi kilafi hukumin lahi ta'ala, za ka yi mana hukunci, za ka yi mana mana mu, ’ya'yan annabi, za ka yi mana hukunci da abin da ya saba ma hukuncin Allah? Ƙala la, sai ce a'a. Mana da hukuncin Allah zai musu hukunci. Ƙala sai Sayyidina Ali ya ce, fa in kana fi yadil musulmi na Sayyidina Ali ya gane jahili ne, saboda a yanda ya kawo wannan maganan ma, sam ya saba ma hukuncin musulunci. Shi yasa Sayyidina Ali ce, Abubakar, za ka yi mana hukunci da hukuncin da ba na Allah ba, sai ce a'a, mana da hukuncin Allah zan muku hukunci. Sai Ali ce masa, fa in kana fi yadil muslimina shay'un yamlikunahu,
idan akwai wani abu a hannun musulmai sun mallaki abin yana hannunsu, fadda aitu ana fihi sai ni yanzu na zo na ce nawa ne, amma wannan abin yana hannun musulmai sun mallake shi, ni kuma da na ga abin sai na ce nawa ne. Man tas'alul bayyina, waye zaka ce kawo shaidu a cikin ni da su? Ƙala iyaka as'alu, sai Abubakar ya ce kai zan ce ka kawo shaida, tunda abin yana hannun musulmai ne, to ni da na fito yanzu na ce ba nasu bane, ni ne zan kawo shaida, kuma ga Abubakar ya tabbatar ya ce kai zan ce ka kawo shaida. Ƙala alayhi salam, sai sayyidina Ali ya ce fa ma balu Fatima sa'alta hal bayyinata, sa'alta hal bayyina, menene to, me ya faru da Fatima da kake neman ta kawo shaidu, minha alama fi yadaiha akan abin da ke hannunta. Yanzu da kowa ya san fadak a hannun Fatima yake, manzo Allah ya bata kuma mallakanta ne, a yanzu kowa ya san da haka. To idan kai kana ganin ba nata bane, kai kamata ka kawo shaidu ai cewa annabi bai bata ba. Yaya abu na hannun mutum kuma ka ce je kawo shaida nashi ne. Wa qad mallakatu fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan ta mallaki fadak tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'dahu da ma bayan rayuwarsa, don sai yanzu ka taso kake cewa ba nata bane. Fasakata Abubakarin hunaiha sai Abubakar yayi shiru na ɗan lokaci, sun maƙala sannan yace ya Ali da'ana min kalamika, ka kyale mu da wannan magana naka, fa inna la nakwa ala hujjatika, mu ba za mu iya jayayya da kai ba, fa in ataita bi shuhudin udulin, in ka zo da shaidu adilai, kun ga an ja hankalin shi zuwa ga hukunci irin na musulunci, ya ki yadda, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ki amincewa, sai ce shi kawai ba zai iya jayayya ba, in dai Ali ya zo da shaidu adilai, to shi kenan za a ba ta fadak ɗinta, wa illa fahiya fai'ulil musulmina, in kuma ba su zo da shaidun ba to dukiyar musulmi ne. La haƙƙa laka ba ka da haƙƙi a ciki, wala li Fatima fiha, Fatima ma ba ta da haƙƙi a ciki. Faƙala Aliyun, sai Ali ya ce ma Abubakar, ya ce, ya Ababakarin, ya kai Abubakar, ku ji yanzu ba ku fahimci bambancin ilimi tsakanin magana Abubakar da na Ali ba. Ba ma maganar ilimi ba ma wannan tsageranci ne ma addinin Allah. In ma da bai san yanda hukunci shari'a ta kai, oh Allah, yanzu irin wannan ne fa ya hau kan kujeran annabi a matsayin halifan shi. Bai ma san wanda ya kamata ya kawo shaidu ba a musulunci. Ha, Allah. Faƙala Aliyun alayhi salam, sai Sayyidina Ali ya ce, ya Ababakarin, ya kai Abubakar, takra'u kitaballah, kana karanta littafin Allah kuwa? To, magana ya fara girma, ƙala na'am ya ce, ina karanta, fahimta ne bai yi. Ƙala alaihi salam, da ana wurin zai ce, sai Sayyidina Ali yana karanta bai fahimta ne, a fahimtar da shi. Ƙala na'am ya ce, ina karantawa. Ƙala alaihi salam, sai Sayyidina Ali ya ce masa, a khabirni an ƙaulillahi subhanahu wa ta'ala, ina so ka yi mini bayanin yanda nake cewa malamai, ku yi mana bayanin wuri kaza, ku fasara mana wuri kaza mu ji, ashe Sayyidina Ali ma ya yi ma Abubakar haka, alhamdulillah, gado. Sai ce Abubakar, a khabirni an ƙaulillahi subhanahu, yi min bayanin maganan Allah da ya ce, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله أبند الله كنفي كوي شين ليذهب عنكم الرجس أهل البيت يتفيد كزان تنكريا sabon Allah zunubi gabarinku ba kwa ƙarya ba kwa zunubi ba ku sabon Allah wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa, mana Allah ya tsarkake su, masu tsarki ne su, ba su zunubi kuma masu tsarki ne. Fi man nazalat, Abubakar ga ya mini, wai wannan aya ta sauka ne tana magana akan wa,
fina au fi gairina, wannan aya ta sauka ne tana maganan mu ko maganan wasu mu take yi. Ƙala sai Abubakar ya ce, bal fikum, a wannan aya tana maganan ku ne. Ƙala alayhi salam sai Sayyidina Ali ya ce, falau anna shuhudan, yanzu bari ka je Abubakar, falau anna shuhudan shahidu ala Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi fahishatin, yanzu mu ɗauka wasu shaidu su zo su same ka su ce muna shaida akan Fatima ta aikata alfasha. Wal iyazu billah, ma kunta sani an biha, yaya za ka yi da ita? Ƙala, aqamtu alaiha hadda kama uqimu ala nisa'il muslimin, sai in tsaye da haddi a kanta kamar yadda zan tsayar akan sauran matan musulmai. Kun gani bai san Qur'anin ba, bai sani ba, abin takaici, wai malamai ne mutanen nan, na musulunci, bai san Qur'ani ba. Kuma wai wani malami har yanzu ko ya ji wannan bayani shi Abubakar babba ne mai ilimi ne a gurin shi. Ya ce zai tsaye da hukunci akan Nana Fatima yanda zai tsaye da hukunci akan sauran musulmai inda wasu za su zo su same shi su ce ga Fatima ta yi alfasha. Wal iyazu billah. Qala alaihi salam sai Sayyidina Ali ya ce kunta izan inda Allah ta'ala min al-kafirin, to inda za ka yi haka da a gurin Allah kai kafiri ne. To, ba na ce muku magana ya fara girma ba? Inda za ka yi haka, to da a gurin Allah kai kafiri ne. Ƙala walima sai Abubakar ya ce, saboda me? Ƙala Sayyidina Ali ya ce, li'annaka radatta shahadatan lahi bi taharatiha, saboda ka ƙi yadda da shaidan da Allah ya bayar na tsarkinta, wa qabilta shahadatan nasi alaiha, ka karɓi shaidan mutane a kanta. Ka ƙi shaidan da Allah ya bayar cewa mai tsarki ce ita, sai ka karɓi shaidan waɗanda suka ce ta yi alfasha, misali inda haka zai faru. Ka gani, Allah ya ba da shaida a kanta mai tsarki ce ita, sai ka ce baka yadda ba. To, ai, ba ma sai an yi haka ba, Sayyidina Ali ya riga ya yi haka ai, ba ya gani a Ƙur'ani Allah ya ce mai tsarki ce ita ba, ta zo ta yi magana ya ƙaryata ta. Kama radatta hukumar lahi, to, ashe ma magana na gaba, kama radatta, ku dubi wani fasaha nan, ya mishi guduma a fakaice, kuma sai mai fahimta, zai gane. Ya ce, da a gurin Allah kai kafiri ne, saboda me, saboda ka ƙi yadda da shaidan da Allah ya bayar akan Fatima, ka yadda da shaidan mutane akan ta, inda za ka yi haka. Kama raddatta hukumar lahi wa hukumar rasulihi, kamar yanda yanzu ka ƙi yadda da hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah. Kun ga inda ya yi wancan da shi kafiri ne, kamar yanda yanzu ya ƙi yadda da hukuncin Allah, ka ƙi yadda da hukuncin manzan Allah. An ja'ala laha fadakan, cewa annabi ya bata kyautan fadak, waza amta annaha fai'un lil muslimina, amma gashi kayi da'awa cewa dukiya ne na musulmai, fai'un ne na musulmai. Wa kad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi Allah annabi yana cewa albayyinatu alal mudda'i, kawo shaida yana kan, kawo shaidu yana kan wanda yi da'awa ne. Kai da kai da'awan cewa ba nata bane, kai kamata ka kawo shaidu. Wal yaminu alamani du'iya alaihi, sannan rantsuwa kuma na kan wanda dukiya ke hannunsa. Amma kai da ka ce ba haka ba, to kai za ka je ka kawo shaidu. Kai ya kamata ka kawo shaidu ba Fatima ba, kuma an ja hankalin shi haka ya ƙi yadda, ya ce shi bai iya jayayya. Kawai shi ga hukuncin da ya gani. Yanzu wayanda suka saki Ƙur'ani, suka saki hukuncin manzan Allah, suka ci mutuncin ‘ya'yan manzan Allah. Allah. Fadam daman nasu wa an karo ala abubakarin, sai mutane sahabbai, Allah sarki bayin Allah, an nuna musu takobi, kowa ya yi shuru. To, fadam daman nasu sai mutane suka yi gunaguni, wa an karo ala abubakarin suka yi inkarin abin da Abubakar ya yi, sahabbai gaba ɗaya da ke wurin. Kowa na ta gunaguni, kai Abubakar bai kyauta ba, bai kyauta ba. To, amma ya za su yi.
zai ce a kashe su. Wa suka ce sadaka wallahi aliyun, wallahi Ali yayi gaskiya, in ji su sahabban da ke wurin. To, da haka ya faru, kar ku manta tushen magana na inda na ce ya zagi Ali ya zagi na Fatima ko? Bayan Sayyidina Ali ya je ya yi haka da shi, na Fatima ta yi magana, Ali ya je ya same su a masallaci ya sake musu wannan maganan, ba su ji ba, shi ne Abubakar ya yi fushi, bawan Allah da ke tambaya na ashe yana zage-zage irin wannan, to bari ka ji. Sai Abubakar ya yi fushi, ya je ya hau mimbari, ya yi raddi a kan hutuban Fatima, bayanin da hutuban da Fatima ta zo ta yi, da bayanin da Sayyidina Ali ya zo ya yi, sai ya yi raddi a kai. Ibnu Abil Hadidi ya kawo a cikin sharhin Nahjul Balaga a juz'i na 16, shafi na 214 zuwa shafi na 215, bugun Daru Ihya'ut Turas al-Arabi, an Abi Bakar al-Jauhari da isnadinsa zuwa Ja'far ibn Muhammad ibn Ammara, ƙala ya ce, falamma sami'a Abubakarin khutubataha, yayin da Abubakar ya ji irin hutuban da na Fatima ta yi, dole in su yi magana ko suka yi hutuba, kama hankalin mutane yake yi, to abin ya firgita su Abubakar. Shakka alaihi, sai abin ya razana shi, abin ya yi girma, ya yi nauyi a gare shi. Maƙalatuha, yawa maganganun takai, maganganun na Fatima sun yi girma ga Abubakar, yana ganin in yayi shiru fa za ta yi ɓanna, mutane na iya masa tawaye. Fasa idal mimbara, sai ya hau mimbari, wa ƙala sai ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ma hadhihi ri'atu ila kulli qawlatin, me ya same ku, wani irin yawan sauraro ne ga kowane irin magana, mana yana zargin sahabbai, kowa ya tara ku kawai sai ku saurare shi, wai su Sayyidina Ali da na Fatima su ne kowa. Saboda sun zo sun yi magana, na Fatima ta zo ta yi hutuba, sahabbai sun saurare ta, ‘yar annabi Muhammadu, shi ne yake cewa kawai kowa ya zo ya ce zai magana sai ku saurare shi, na Fatima ce kowa a gurin Abubakar. Ma hadhihi abin nan ri'atu ila kulli qawlatin, aina kanat hadhihi al-amani fi ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan gurace-guracen ina suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala man sami'a falyaqul, kai da ka kira ni da safe kai kake mamakin Abubakar ashe na zage-zage haka, to ka saurara da kyau ka ji. Yace ala man sami'a falyaqul, ku saurara duk wanda ya ji ya faɗi, wa man shahida falyatakallam, wanda ya shaida yayi magana mu ji. Innama huwa su'alatun, ismun ne abin nan mamnu'u min sarfi na abin nan sa'alab, kerkeci, shahiduhu zanabuhu, kaman kace zu'alatun, mamnu'u min sarfi ne na zi'ibun. To, yace innama huwa su'alatun, yace shi kawai kerkeci ne, shahiduhu zanabuhu, wanda shaidansa bindinsa. Mana na Fatima da Sayyidina Ali su ne kerkeci da bindi, Ali bindin Fatima ne, duk abin da ta faɗi sai shaida a kai. Muribbun li kulli fitna, yace kuma shi bindin, mana ina nufin Ali, yace shi ne mai tada dukkan wata fitina. Huwa allazi yaqulu, shine wanda kullun yake cewa karruha jaza'atan ba'da ma harumat, ku tada a dawo da wancan fitina bayan ta kwanta. Mana Hausa ya dinga yi musu fa, Hausa ya dinga yi musu, mana Ali fitinanne ne, mana idan an je yaƙi kun san su Abubakar abinda suka yi ma ahlul baiti ɗaukan fansa ne akan abin da aka yi ma jama'an su Qurayshawa, suna ganin manzo Allah ya zo ya kakkashe musu mutane. Kuma duk malamin da ya ce ba haka ba yayi magana min shiga bayanin da kyau. Daka gashi yana faɗin cewa Ali ke tada duk fitina in ta kwanta,
ma'anan an ja yaƙi shi ke cewa a koma a ɗaufansa. Bai yadda ba, dole a je sai an ci yaƙi. Yasta'inuna bid-da'afa suna neman gudumawan raunannu. Kasan ba mun karanta ba a cikin me suna littafin nan Ibn Kutayba, al-Imamatu was siyasa na Ibn Kutayba, na Fatima da Sayyidina Ali suna bin Ansar, suna jan hankalinsu akan wannan abin da fa su Abubakar suka yi bai kamata su amince ba, don zai shafi musulunci har tashin kiyama, musulunci zai shiga wani hali. To, suna neman gudumawan masu rauni, wayastansiruna bin nisa, suna neman taimakon mata, suna neman taimako da mata, yana nufin Ali. To, su wane ne matan? Sai, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na Fatima yake siffantawa sai ce ka ummi tihalin ahabbu ahliha ilaiha albagi. Ita ummu tihalin din nan Larabawa na karin magana da ita, wata fasika ce, wata karuwa ce. To idan mutum ya cika zina sai a ce azina min ummi tihalin, yana zina fiye da kaman ummu tihalin. Ana kwatance da shi, to in za a siffanta mugun mutum sai a kwatanta da ummu tahal, shi ne yake kwatanta na Fatima da ummu tahal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, wannan magana ma ban iya ƙarasa shi. To, ka ji zagi na cin mutunci da ya Sayyidina Ali da na Fatima. To, wannan lamari, Ibnu Abil Hadid, da ya ji ya ga wannan hutuba na Abubakar da yi akan na Fatima, hankalin shi ya tashi, ya yi mamaki, ya ce yanzu Abubakar, don shi yana ganin girman Abubakar da kafin ga hutuban, babban malami ne da kowa ya sani Ibnu Abil Hadid, ya ce yanzu har Abubakar zai iya wannan, zai iya gaya ma Fatima da Ali irin waɗannan maganganu? To, shi kenan sai Ibn Abil Hadid ya ji mamaki wa ya ta'ajjabu min jawabi Abubakrin, yana mamakin jawabin Abubakar, wato ansan da Abubakar ya bayar, falidhalika ya ƙolu, Ibn Abil Hadid yana faɗi a littafinsa, ya ce, ƙaratu hazal kalama alan naƙibi abi Yahaya, Ja'far ibn Yahaya ibn Abi Zaid al-Basri, ya ce, na ɗauki wannan magana na Abubakar, sai na je na karanta shi, na karanta ma an-Naqib abi Yahaya, babban malami ne sosai, babban malamin su ne a zamanin, ya ce, sai na je na karanta masa wannan magana na Abubakar, wato shi gani yake kamar mafarki yake yi. Ya je karanta ya zaci Abubakar ya iya gaya ma Ali da Fatima wannan abin nan ƙazamar magana. Yaya zai yi ma Abubakar ya siffanta na Fatima da karuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba al'umma, laifin mai annabi ya yi muku ne, wanda ya yi ma ’yar annabi wannan abu har yanzu shi ne fiyayyen mutum a gurinku, sannan ku a gurin manzan Allah kuna ganin kuna da mazauni? Ba ku da masauki wallahi a gurin annabi, ba ku da masauki a gurin Allah. Soyayyanku da annabi na ƙarya, kun cika duniya da kuma soya annabi, musamman malaman nan na Kano. Na magana ce ba wanda ya kai Kano son annabi, soyayyan kenan. Wanda ya ci mutuncin ’ya'yan annabi a bayan shi shine babban masoyinku, shi ake kira soyayya. Ku idan mutu ya yi haka da zuriyanku a bayanku masoyinku ne? Kawai kuna ɓoye musulunci abin da ke zukatanku daban, kuna bayyana musulunci kai abin da ke zukatanku daban, ku yi tari in ji ku. Abin ya gigita abin nan Ibn Abil Hadid, magana ta gigita shi, ya ji kamar ma anya. Shi ne je karanta ma babban shehinsu wannan karatun a wannan zamani,
kun ga ibnu abil hadid dai babban malami ne a duniyar musulunci, amma duk da haka abin ya girgiza shi, ya ɗauki labarin ya kai ma malaminsu, ya ji ko malamin zai ce kai ba haka ba ne, ko zai masa wata fasarar da bai sani ba. Wa qultu lahu, sai na ce, biman yu arridu, wai da waye Abubakar ke wannan habaicin, waye ke ma wannan habaicin? Ibnu Abil Hadid yana gaya ma shehin, ya ce, waye Abubakar ke ma wannan habaici? Faƙala sai malamin ya ce, bal yusarrihu, ya ce, ba habaici yayi ba, ya bayyana komi a fili. Qultu sai na ce ma malam, law sarraha lam as'alk. To, da ya bayyana, ai, ba zan zon tambaye ka ba, ni abin ya ɗaure mini kai. Fadahika sai shehin ya yi dariya, wa ƙala ya ce, bi Ali ibn Abi Talib, alaihi salam, yana magana ne akan Ali ibn Abi Talib. Qultu hazal kalamu kulluhu li aliyin ya ƙuluhu, yanzu wannan maganganun da Ali yake gaya ma, Ali yake kwatantawa da bindin kerkeci. Sannan na Fatima ya kwatanta ta da karuwa, ka ummi tihalin. Ƙala na'am, shehin ya ce, ƙwarai kuwa. To, da shehin ya gadi hankalin Ibn Abil Hadid ya tashi ya rikice, sai ce, ƙwarai, sai ce, innahul mulku ya bunayya, sai ce, to, ai, mulki kenan ya kai ɗana, haka mulki ke mai da masu shi. Ya gani mulki. Yanzu yana gaya mana cewa mulki ya sa Abubakar ya wannan kafircin. Allah ya sawwaka. Qultu sai na ce, fama maƙalatul ansar. To, a lokacin da Abubakar ya yi ma Ali da Fatima irin wannan, menene ansar suka yi? Su me suka faɗa? Kowa zai ji mamaki, sahabbai sun zuba ido ana cima ‘ya'yan annabi mutunci. Kowa zai yi wannan tambaya. Muhajirai dai mun san matsayinsu, amma ansar, ku da kuka karbi annabi, kuka yi masa masauki, sai ce menene maganan ansar, don shi bai ma damu da muhajiru na batun da su suka haɗa kai, su ne su Abubakar ɗin, su suka haɗa kai suka yi wannan. Kawala hatafu bi zikiri Ali, ya ce ansar sun ɗaga murya da ambaton Ali, suna ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali, fakafa min ittirabil amri alaihim, sai Ali ya ji tsoron hatsarin da ke cikin abin da suke yi, hatsarin shi a kansu, don ya san su Abubakar ba za su kyale su ba, fana hahum sai ya hana su, ya ce duk su yi shiru, su daina kiran sunan shi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kai mai mamaki Abubakar ya yi zage-zage, ka ji ma wa'yanda ya zaga. To, sannan wa'yanda ya zagan nan fa, wa'yanda Ali wannan wa'yanda Abubakar ya zagan nan, Malam ya ɗebo da zafi. Ya ɗebo da zafi kuma ya saka a baki. Zagin Ali kafirci ne, duk malamin da ya ce ba kafirci ba ne, don Allah ya yi magana ta yanda zan ji, yanda Halifa Malam Sani na Zaria ya yi magana na ji, don Allah ku yi magana in ji. Duk wanda ya zagi Ali ya bar musulunci, duk wanda ya zagi na Fatima ya bar musulunci. Wannan ba ma mun karanta ba ran nan a nan? Mun karanta a nan ai, abin nan cewa wanda ya zagi na Fatima ya kafurta. La shakka anna Allah subhanahu yu'azzibu sabba Ali alaihi salam ashaddal azab. Babu shakka duk mutumin da ya zagi Ali, Allah zai masa azaba mai tsanani, ba mai sauki ba. Ka'ina man kana kowane ne shi, ba Abubakar ba, ko jaddu Bakarin ne, wallahi za mu shi azaba. Gidan annabi ya wuce wasa, dole mu kare gidan annabi. Mu kuma babu yanda za a yi wani sahabi ya fi mana annabi, ba zai yiwu ba.
wa qad fataha al-allamatul kanji ash-shafi'i al-allamatul kanji ash-shafi'i ya bude babi na musamman fi kitabihi kifayatu talib a cikin littafinsa mai suna kifayatu talib wa huwa babul ashir shine babi na 10 babi na 10 al-allamatul kanji ash-shafi'i malamai duk kowa ya san shi ya bude babi na musamman a littafinsa mai suna kifayatu talib kuma shine babi na 10 fi kufuri man sabba aliyan alaihi salam ya kawo bayanai game da kafircin duk wanda ya zagi Ali kowaye shi sannan malamai da yawa sun ruwaito annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi aliyin wa fatima man adahuma faqad adani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana game da Fatima cewa duk wanda ya cutar da su ya cutar da ni in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kar ku manta Ali da Fatima nan ne fa manzon Allah ya gaya ma ana silmun liman salamtum wa harbun liman harabtum ana silmun liman salamahum wa harbun liman harabahum ni mai zaman lafiya ne da duk wanda ya zauna lafiya da su kuma ni mai yaƙi ne ga duk wanda ya yaƙe su duk wanda ya yi faɗa da su to ina faɗa da shi in ji annabi hadda Abubakar bai ce ban da shi ba duk wanda ya yi faɗa da su ina faɗa da shi kuma annabi ya dogara da ayan Ƙur'ani wanda Allah ya faɗa cewa ya tsarkake su ba za su yi rashin gaskiya ba har abada shi yasa ya gina wannan akai ya ce duk wanda ya zauna lafiya da su ina zaman lafiya da shi wanda ya faɗa da su ina faɗa da shi don ba za su taɓa rashin gaskiya ba in ji Allah kuma Allah bai kuskure ya zo a cikin almanaqib na al-muwaffiq ibn Ahmad al-Khawarizmi al-Hannafi ba mazhaban Hannafiya ba Hannafe ne a shafi na 206 a karaja bi sanadihi an Yunus ibn Sulaiman at-Tamimi an Zaid ibn Yashba qala ya ce samitu Ababakarin ya ƙulu ya ce na ji Abubakar yana faɗi wannan Abubakar da ya zazzage su fa ya ce na ji Abubakar yana cewa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khayyama khaymatan ya ce na ga manzon Allah ya kafa tenti wa huwa muttaki'un ya kishingida shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala kausin arabiya wata shimfiɗa ce wa fil khaymati aliyun a cikin tentin da annabi ya kafa akwai Ali a ciki wa Fatima da Fatima wal Hasan da Hasan wal Hussein da Husaini faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ma'asharal muslimin ya ku jama'an musulmai in Abubakar musulmi ne to da shi ciki kuma shi ya samu Abubakar da kanshi ya zo yake ba da labari don yana nan a gurin. Annabi ya kira su, ya ce, ya ku jama'an musulmai, hadda Abubakar, ya kira su, ya ku jama'an musulmai, duka musulmai gaba ɗaya, bai ce na cire Abubakar ba. Ya ce, ana silmun liman salama ahlu hadhil khayma ni mai zaman lafiya ne da dukkan wanda ya zauna lafiya da waɗanda ke cikin wannan tanti, suwaye a tentin Ali, Fatima, Hassan, Husaini, alaihimus salatu wassalam, wa harbun liman harabahum kuma ni mai yaƙi ne da dukkan wanda ya yaƙe su, duk wanda ya faɗa da su ina faɗa da shi, wa waliyun liman walahum ni masoyi ne na wanda ya so su, wa aduwwun liman adahum ni maƙiyi ne na wanda ya ƙi su. Ta, ku gaya mini, yanzu sai rashin kunyanku ya kai haku ya ƙaryata manzo Allah, ku ce wanda ya ƙi su masoyinku ne ko masoyin annabi ne, wanda ya ƙi su ya yi faɗa da su, sai ku yanzu don ba ku da kunyan Allah ba ku da kunyan annabi, sai ku ce masoyan annabi ne ko masoyan Allah ne, sai ku ƙaryata annabi. Annabi ya ce duk wanda ya ƙi su maƙiyansa ne shi.
kuma kuna da bayanin abin da su Abubakar suka yi musu. Amma tun da su ne allolinku ba ku iya saba musu, gara ku saba ma annabi ku ƙaryata shi. Subhanallah, wa adowun liman adahum, ni maƙi ne na duk wanda ya ƙi su, la yuhibbuhum illa sa'idul jaddi, ba wanda zai so su sai wanda ke da kaka na ƙwarai, to, tayyibul wilada, wanda ke da aihuwa mai tsafta. Wala yubghiduhum illa shaqiyyul jaddi, ba wanda zai ƙi su sai wanda ke da kaka can shaƙi, wanda ke da kaka shaƙi, ba na taɓa faɗi ba, duk malaman nan da kaga suna ƙiyayya da ahlul baiti suke fifita su Abubakar akan mutanen kirki, suna ƙin ahlul baiti, suna gaba da su je su binciki tarihin kakanninsu, kuma ba su iya yi ne, wallahi da sun bincika sai sun tabbatar akwai wani shaƙi a ciki, wanda ya ɗan saki hanya, aka samo su ta hanyar banza. Manzo Allah bai ƙarya, mun yarda da shi. In dai mutum ɗan halal ne, wallahi ko yana gaba da su, dole zai bari da gudu ya dawo kan hanya don jinin shi na kirkin nan ba zai kyale shi ba. Amma kaga mutum yana ta gaba da su har ya zai ɗauki lasifika wai na wanke waɗanda suka ci mutuncinsu. Wannan ka tabbata wallahi ya je bincika ya gani. Illa shaqiyyul jaddi, annabi ce sai wanda ke da kaka shaƙi. Radi'ul wilada, wanda aihuwan shi abin nan koma baya ne. Abin nan ‘ya'yan abin nan ne. Ƙala rajulun li Zaidin, da wa'yanda ke abin nan, Zaid ke ba da labari, sai wani ya ce ma Zaid, ya Zaid, an ta same ta Abubakar ya ƙulu haza, ka ji Abubakar yana faɗin wannan magana, kawala wa rabbil Ka'aba, ya ce, na ji Abubakar yana ba da wannan labari, na rantse da Ubangijin Ka'aba. Ya kamata a yi ma Zaidu wannan tambaya, ka ji Abubakar ya faɗi haka in ka ga abin da ya yi musu. Ya san da haka kuma duk da aka yi musu wannan cin mutuncin. Kuma wannan hadisi, wa aka raja hazal hadisu, Abdullahi al-Hannafi fi kitabihi abin nan ya ruwaito wannan hadisi shi Abdullahi al-Hannafi a cikin littafinsa. A cikin littafinsa Arjahul Matalib, shafi na 309, sannan wakala akarajahul Muhibbu Tabari, kuma Muhibbu Tabari ya ruwaito wannan hadisi. Tabari a Shafi'i, shi ba Shafi'e ne, kowa da ya san Tabari, shi ma ya ruwaito wannan hadisi fin Riyadun Nadira a cikin Ar-Riyadun Nadira. To, duk wanda ya cutar da Ali da Fatima ya cutar da annabi ko, kamar yadda na kawo ɗazun, manzala sallallahu malamai sun ruweto, annan nabiya sallallahu maƙala, manzala ya ce fi Ali game da Ali wa Fatima da Fatima, man adahuma faqad adani, duk wanda ya cutar da su biyun nan ya cutar da ni, wa man adani faqad adallah, wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama wa alihi, manzala ya ce man adha aliyan faqad adani, duk wanda ya cutar da Ali ya cutar da ni. Abubakar ya cutar da Ali, ya cutar da Fatima, bai cutar da annabi ba. Malamai, wani irin daƙiƙanci ne haka, ba ku shan fahami? Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sabba aliyan faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah. Duk wanda ya zagi Ali ya zage ni, in ji annabi, duk wanda ya zage ni ya zagi Allah. Abubakar ya zagi Ali, ku ce bai zage shi ba malamai, ni da ku ne. Ku ce bai zage shi ba, ko ba ku kunya annabi, ba za ku yi kunya almajiranku ba, tunda za su gane maƙaryata ne ku.
kun ɗauka maganganun da muke nan ba su bincikawa? Suna zuwa su bincika kuma su ga haka ne, ai suna yi mana waya. Suna gaya mana a waya cewa kai mun fa gane wallahi Allah dai ƙara maka lafiya bar mana kai, mun gane malaman nan namu gashi. In ce to ku yi haƙuri malamanku ne, amma tun da kun gane ku gode ma Allah. Suna bincike, to ko ba ku kunya annabi ku ji kunya almajiranku kallon haka suke muku. Man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ya zage ni in ji annabi. Abubakar ya zage Ali, sai ku ce bai zage annabi ba? Ko? Saboda annabi ya zama makareci a gurinku. Wa man sabbani faqad sabba Allah, wanda ya zage ni annabi ya zage Allah. Abubakar ya zage Ali, ya zage annabi, ya zage Allah. Ku ce ba haka ba ne. Akwai hadisin Ibn Abbas, allazi rawahu al'alamatul kanji a shafi'e, wanda al'allama al-kanji ya ruweto, sannan ma malamai da yawa sun ruweto shi. Daga ciki akwai al-muhibbu tabari ya ruweto a cikin ar-riyadun nadira, juz'i na 2 shafi na 166, sannan al-muwaffiq ibn Ahmad al-Khatib al-Khawarizmi shi ma ya ruweto shi a cikin al-Manaqib shafi na 81, al-Allamatu Zarandi az-Zarandi ma ya ruweto a cikin Nazmu Durar Samti a shafi na 105, al-Allamatu Ibn al-Magazali a Shafi'i shi ma ya ruweto shi a cikin Manaqib ɗinsa shafi na 392, hadisi lamban hadisi na 447, sannan Ibn Hajar shi ma ya ruweto shi a cikin As-Sawa'iqul Muhriqa juz'i na 70 shafi na 72, ya ce wa alhadisu samina ashara, wannan shine hadisi na 18. Sannan ku dubi ruwan malamai da ake ta yi wayanda suka ruwaito wannan hadisi da za a faɗa. Akharaja Ahmad wal Hakimu wa sahahu an ummi Salama qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ummu Salama yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, tace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani. Ummu Salama, bari ku ji, a lokacin da Abubakar ya yi wancan hutuba ya zagi na Fatima, ya zagi Sayyidina Ali, la ilaha illallah, hankali Ummu Salama ya tashi, hankalinta ya tashi, matan annabi ce, Ummul Muminina Ummu Salama. Banda Khadija, manzo Allah bai yi mata kamanta ba, Ummu Salama ta rike shi da abin nan, ta rike shi da amana, kuma ta rike mishi bayan shi, ta kula mishi da bayan shi. To ta ji Abubakar ya hau minbari yana zagin na Fatima, yana zagin Sayyidina Ali, hankalinta ya tashi, ta fito, ta fuskanci Abubakar da Umar, ta sa su a gaba, ta ce Ali misli Fatima ta yuqalu hadha wa hiya al-khawra'u bainal ins. Yanzu kaman Fatima ake gaya ma irin wannan magana, bayan ita hurul ini ce a cikin mutane, wal unsulin nafs, kuma ita ce abin nan ɗebe kewan zuciyan abin nan ran annabi. Fatima ita ce ran annabi, ita ce natsuwan ran annabi. Rubbiyat fi hujuri ummahatil anbiya, an rene ta ne a cikin ɗakunan uwayen annabawa. To, ka ji fa, wata dawalata aidil mala'ika, da aka haife ta hannayen mala'iku, ta yi yawo a hannayen mala'iku sun sassauko, kowa sai da ya ɗauke ta saboda neman albarkanta. Ita Abubakar kake gaya ma magana irin wannan, tana faɗa da Abubakar. Kaji bayin Allah, ba irin waɗannan malaman ba, masu ƙin annabi saboda Abubakar.
ita ta ƙi su ta yi faɗa da su saboda sun faɗa da annabi, amma ku masoyanku ne masu faɗa da annabi da ‘ya'yansa, za ku je ku yi bayani. Wata da walata aidil mala'ika wana mat fil magarisi tahirati kuma an yi renonta ne a cikin dashe mai tsarki masu tsarki. Nasha'at khaira mansha'in ta yi kyakkyawan tashi, ba ta yi tashin banza ba, balle a ce ko a'a ba ta da ɗabi'a mai kyau, ko a ce kaza ce, ta yi kyakkyawan tashi. Wa rubbiyat khaira marba kuma ta samu kyakkyawan tarbiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne babanta, shi yayi mata tarbiyya. Amma ku dubi yanda Abubakar ya ci mutuncinta har ya kwatanta ta da karuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai wallahi kun ji kunya, kun ji kunya, kun ci amanan annabi. Atazu'umuna anna Rasulallah, Ummu Salama fa da su Abubakar take magana, gata a tsaya gaban su tana gaya musu, tace atazu'umuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam wa alihi harrama alaiha mirathaha wa lam yu'allimuha. Yanzu kuna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai haramta mata gadonta, cewa ba za ta gaje shi ba, sannan kuma ba zai sanar da ita ba? Kuna ganin annabi zai yi haka? Ko ku za ku yi haka balle annabi? Annabi ba zai karantar da ita ba, sai batta da jahilcin gado? Sai ya rasu tukun ita zo tana ji a bakin wasu a waje, wasu masu kirkira. Wa qad qala Allahu ta'ala, in kuma har kun yadda da haka, tana gaya masu Abubakar ne fa, yaya za ku yi da faɗin Allah da ya ce wa anzir ashiratakal akrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusa. Akwai wanda tafi kusa da shi fiye da Fatima, kuma sai kasa gargaɗinta cewa ba za ki gaje ni ba? Annabi zai yi haka, kun ga annabi ake zagi a wannan magana. Idan aka ce annabi ya ɓoye bai gai amana na Fatima ba za ta gaje shi ba, sai bayan ya mutu annabi aka zaga. Duk mai hankali bai zai haka ba balle annabi. Ummu Salama ta ci gaba ta ce, afa an zaraha wa ja'at tatlubuhu, ko kuna nufin annabi ya gaya mata ba za ta gaje shi ba, sannan kuma ta fito tana neman gadon babanta. Kuna ganin Fatima zai yi ta yi haka, wa hiya khairatun niswan, bayan ita ce mafifici a matan da Allah ya halitta gaba ɗaya ba kamanta, ta fi Maryama, ta fi wane ne, duk matan da Allah ya halitta a duniya ba taɓa irinta ba. Kuna ganin za ta zo ta yi haka? Annabi ya gaya mata ba za ki gaje ni ba, sannan ta fito ta ce a bata gadon babanta? Ko ni ba zan yi haka ba, balle na Fatima, ni din nan Sharif Adam. Annabi ya gaya mini ba za ka gaje ni ba misali, sannan ya mutum fiton ci a bani gadon shi, wallahi ba zan yi haka ba. Balle na Fatima. Hai, kun ji kunya wallahi, za ku je ku haɗu da annabi. Wa hiya khairatun niswan wa ummu sadati shuban, alhali kuma ita ce mahaifiyar shugabannin matasan aljanna, shugabannin aljanna gaba ɗaya fa, Hassan da Husaini, ita ce mahaifiyarsu fa, Abubakar, Umar, kar ku manta fa, tana gaya musu, kar ku manta. Wa adilatu Maryama ibnati Imran, wanda ake ganin tana daidai da Maryama ‘yar Imrana, ko tafi dukkan sauran mata? Maryam ne za ce, da Maryam da Fatima wa tafi a cikinsu, Maryam ce za iya kwatantawa a ce, Fatima da Maryam wa tafi, sannan a ce, to ai annabi ya ce Fatima ita ce shugaban mata duka da Allah ya halitta. Ya ce, sayyidatu nisa'il awwalina wal akhirina, matan farko da na ƙarshe ita ce shugabansu, ba taba mace irinta ba, amma jiyan da Abubakar suka walakanta ta suka keta mata alfarma. Muna faɗin wannan magana cikin fada da ɓacin rai don malaman nan su san fir'aunoni ne su, za ku je ku gamu da Allah.
Allah za ku yi makafirci saboda kuna yawo a manyan riguna, ana ba ku manyan motoci. Za ku gama kashe manyan rigunan, za ku gama kashe manyan motocin, sannan Allah ya kashe ku, abin ne ku mu gani. Ku je ku gamu da Allah da manyan motoci mu gani, ku nuna mishi manyan riguna. Wa halilatu laisil akran, alhali kuma ita ce matan zakin gwaraza. Duk wani gwarzo a duniya Ali ne zakinsa, matarsa ce fakar kumanta, tana gaya masu Abubakar, tana tunatar da su, tammat bi abiha risalati rabbihi, sannan da babanta ne fa Allah ya cika manzancin Ubangiji. Da babanta Allah ya cika manzancinsa, ya cika manzanni, shine cikon manzanni. Fa wallahi, ta ce, na rantse da Allah, laqad kana yashfiku alaiha min alharri wal qarri, na ga annabi yana tausaya mana na Fatima a lokacin zafi da sanyi. Fa yusiduha yaminuhu, sai yayi mata matashi da hannunsa na dama. Wanda annabi ke ma wannan, wai shine abin walakantawa gurin su Abubakar, kuma wai shine malamai ke goyon bayansu, sun kyauta da suka yi ma ‘yar annabi haka. Fa yusiduha yaminuhu, hannunsa na dama na annabi yana mata filo, yana mata matashi, wa yudassiruha bi shimalihi, ya lullube ta da hannunsa na hagu. Ruwaidan, ku ya hankali Abubakar da Umar da Usmanu da sauran sahabbai da suka ci mutuncin gidan annabi, na Ummu Salama ta ce ku yi a hankali, fa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi mar'a ligayyikum, ta ce wallahi manzo Allah na kallon wannan bata naku. Ta, yanzu ka ce batattu ne a ce ina ka fito baka isa ba, to Ummu Salama ta ce Abubakar da Umar da sauransu batattu ne. Kagan kana da faɗa kai da Ummu Salama, matan annabi, ta ce annabi na kallon wannan ɓata naku, wa alallahi tariduna, kuma za a tuzgo da ku gaban Allah, za ku yi bayani. Abubakar fa take gaya ma haka, da sauran sahabbai da ke bayan shi. Fawahal lakum, ta ce tir da ku, tir Allah wadenku, ta ce Allah wadenku. Wa saufa ta'lamuna, amma da sannu za ku sani, ba dai za ku mutu ba. Ta ce, haba, anasitum qawla rasulillah, yanzu har kun manta maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, Ali matsayinka a guri na matsayin Haruna ne da Musa, har kun manta annabi ya gaya ma Ali haka, har za ku zo ku ci masa mutunci. Wa ƙaulahu, yanzu hakumanta maganan annabi da ya ce, Inni tarikum fikum sakalaini, zan bar muku nauyaya masu daraja guda biyu. Hakumanta wannan magana da ya ce zai bar muku ƙur'ani kuma zai bar muku ‘ya'yansa, su za ku riƙe, wayanda aka ce ku riƙe kenan kuke cima mutunci. Tana gaya masu Abubakar, ta ce, Ma asra'a ma haddastum, kai, amma kun yi gaggawan kawo canji a wannan addini. Kun yi gaggawan canza abin da annabi ya ɗora ku a kai, kun yi sauri da yawa, yau shi annabi ya bar duniya, yau ko jiya har kun zama haka? Wa a ajalla ma na kastum, kuma kun yi gaggawan warware alkawarin da kuka yi ma Allah da manzonsa. Hutuban da ta yi musu kenan, saboda hankalinta ya tashi ganin abin da suka yi ma na Fatima da Sayyidina Ali, shi kenan sai suka hana ta abin nan, allowance ɗinta, kyautan da ake bata daga baitulmali na kula da kanta ta ci abinci da sauransu, sai suka hana ta na shekara, suka batta ta jin yunwa. Duk wanda ya faɗi gaskiya abin da ake mishi ko yau ma kenan. Ko yau in ka zama mai faɗin gaskiya, kana kare ahlul baiti, to, ƙiyayya, gaba, a kore ka a gida, a hana ka kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza, a kashe shi, jinin shi ya halatta. Za ku je ku yi ma Allah bayani, laifin da ahlul baitin nan suka yi muku kuke ƙinsu tare da mahaifinsu annabi,
za ku je ku yi bayani. Na bar ku haka, assalamu alaikum.